Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan wasu muhimman applications waɗanda suna zuwa akan wayoyi, mafi yawa suna zuwa akan wayoyi amma mutane ba su san me muhimmancin su ba ko kuma ba su san amfanin su ba. Wani lokacin za ga kawai wani application din ma idan ka kasa install din shi sai dai ka haƙura da shi, amma kuma mutane ba su san muhimmancin shi ba, ba su san dalilin da yasa aka ɗora musu shi a waya ba, sai dai kawai suke cire shi suna ajiye shi gefe ko kuma su rabu da shi, in zai uninstall su cire shi gaba ɗaya a cikin wayar su, ba sai ka cire ba. A yau bidiyon mu zai nuna muku muhimmancin wannan application din da kuma dalilin da yasa aka sa muku shi a cikin wayoyinku. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Application ɗinmu na farko kamar da kuke gani shine Xshe application ne mai matuƙar amfani. Application ne na tura abubuwa haka kamar application, hotuna, video da sauransu. Application ɗin Xshe yana daga cikin manyan applications inda ake tura abubuwa kamar irin su Zenda, amma kuma Zenda tana da farin jini sosai sai ta danne farin jinin Xshe, amma kuma Xshe ya fi Zenda sauri da kuma saurin tura abubuwa, domin abinda ma suke rubuta yana tura 40 megabytes per second, amma wannan dai ƙarya ne, amma kuma application ɗin da gaskiya na da sauri domin ya fi Zenda sauri. Application na biyu kuma sai Compass wani application ne wanda zai nuna ma ina gabas take, yamma, kudu da arewa a lokacin da ka shiga wani waje wanda ka kasa gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. To Compass yana taimakawa ta wannan bangaren domin yana amfani da location ne kawai. Duk inda ka je idan ka rasa ina ne gabas, ina ne yamma, kuma ko kana cikin daji ne haka, za ka iya yin amfani da shi domin ka gano ina ne gabas ko yamma, domin ko idan za ka yi sallah ko kuma wani abu makamancin haka za ka iya ganowa ta hanyar amfani da application ɗin Compass. Yana zuwa a mafi yawan wayoyi a yanzu, yana zuwa a cikin wayoyi daban-daban. Sai application na uku mai suna Instant Apps application ne mai matuƙar amfani kuma yana matuƙar burge ni. Amfaninsa shine idan misali kana son buga gyama-gyamai ko yawan amfani da applications na games da sauransu, sannan kuma irin wayar ka bata da wani babban memory haka, idan ka tara su a waya zai iya sa wayar ka take season. To Instant Apps zai baka damar kawai ka buga applications din da zaka buga ko kuma ka buga gyama-gyaman da zaka buga online ba tare da ka yi install ɗinsu ba ko kuma ka ajiye su a cikin wayar ka. A kawai zaka shiga ne idan ka ga game ya burge ka shiga cikinsa kawai ka buga shi a ciki ba tare da ka yi install ɗinsa cikin wayar ka ba, kuma ba tare da ya ci ma space ba. A cikin application ɗin kawai za ka shiga sannan ka buga wannan game ɗin da kake so a cikinsa ba tare da ka sha wahala ba. Sai application na hudu kuma wanda ya fi burge ni a cikin waɗannan applications ɗin, wannan application ba kuma bane face weather app application ne wanda yake da hasashen yanayi a cikinsa. Misali yanzu irin zaka je kasuwa haka ko zaka je wani waje mai nisa kuma kana tsoron kaga hadari a gari kar ka tafi a yi ruwa, to wannan application din zaka iya shiga cikinsa ka duba daga karfe kaza zuwa karfe kaza menene zai iya nuna ma daga karfe kaza zuwa karfe kaza za a yi rana, daga karfe kaza zuwa karfe kaza hazo ne, sannan kuma daga karfe kaza zuwa karfe kaza za a iya yin ruwa. Hasashen yanayi ne dai, kun san dai ilimin tun da Annabi Idris ya sa an rikita shi, to duk da dai an rikita shi amma wani lokacin ana samun gaskiya sannan kuma ana samun
faɗa abu bai yiwu ba, amma wannan application yana matuƙar taimako saboda za ka iya dubawa cewa zuwa karfe kaza me zai faru, zai iya nuna ma, zai iya yin ƙarya sannan zai iya faɗin gaskiya. Duk da dai kun san dai hasashen yanayi ba za a yi hasashen zai nuna, amma kuma idan Allah ya ga dama ba zai yi ba. To yan uwa duka dai nan ne karshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.